rama da yake wuro da Allah ka ji wannan bayanin dai eh daute raddun Allah su ga na je na sayo na naira 10 ka ji ka wajen shan koko ba haka ba kuma na je ni da safe gidan mai koko aka bani koko kwanan sha guda gidan uwani kenan eh gidan uwani aka bani kwanan sha guda daya ka ji da amma na zuba wannan na zo na a cikin koko na fa na amma gaba ki dai su ga goman nan kamar ban duba su ga ba ka duba su ga na zuba a cikin kokon kokon cikin kokon kwarai kuwa ai baka sani ba jauro ka sani dai ga ya maka yanda zaka yi ne ana ka maka sauki zan ga ya ma to ina jinka idan ka zuba koko a cikin suga a cikin koko eh kuma kalaliba baka ji zakin ba eh sai ka samu tabariya to idan ka samu tabariya irin ta babban gidan nan irin dargajejje tabariya akwai shi a gidan mu da ake sussuka sai ka dora kokon akan dutsen nika to idan ka dora kokonka akan dutsen nika a cikin koko eh sai ka daga tabariyarka kaman zaka yi surfan dawa ko surfan gero ka rinka saukewa kaman da yadda ake sussuka eh ai wannan sussukar shine muke cewa da hu zolayo suga idawo kan koko ka sai suga sai zolayo eh to Allah idan mai haka ba tabariya baka zolayo zakin ba idan mai haka zai fito rambo dauda kai to nagode Nagode. Nagode. Duk ko zan je ne a samu tabariya a zolewo mun zaki. To.